Assalamu alaikum, kai mai sauraro da kai nake ka tsaya ka aikata aikin alkhairi. Zan yi bayani ne game da wato ciwon haƙori. Kai kokari kai share na wannan bidiyon, sannan kai liking, sannan kuma kai following. Wato ƴan uwa musulmai, wannan magani da zan yi bayani magani ne ingantacce wanda ya shafi ciwon haƙori. Wato ta hanya guda wato biyu kenan za a nemo maganin, wato shine sanya, sannan kuma wato da man habbatu sauda. Sanya da kuma man habbatu sauda. Yan uwa musulmi, wannan magani ingantacce ne, wato yana magance haƙori mai ƙogo, sannan yana magance haƙori mai fuɗa, sannan kuma wato yana magance haƙori mai wari, wanda idan haƙorinka yana wari ka shiga cikin mutane za su rinka jin warin haƙorin nan. Yan uwa musulmai, haƙori idan ya kai mita, idan ya yi ƙogo ya kai wato rabin mita, sai an je an yi filin nashi an cika shi tukunnan ake zuwa a yi amfani da wannan magani. Sannan kuma idan wato wari yake, ana yin buroshi ne da shi. Sannan kuma idan ya yi ƙogon ne, sannan bai yi ƙogo can ba, wato akan iya amfani da shi. To ta yaya za a haɗa wannan magani? Wato shine za a nemo sanya. Idan aka nemo wato sanya ko garinta ko ita za a daddaka ta, sai a nemo wato man habbatu sauda. Wato aka nemo sanya garinta, wato sai a haɗa shi da man habbatu sauda, wato sai a ɗan kwaɓa ta, sai a liƙa wato a wannan haƙori da ya ƙogon. To ba a cire shi sai da safe, ba a cire shi sai da safe. To haka za a rinka yi in haƙori mai ƙogo ne, haka za a rinka yi, haka za a rinka yi. Wato da kanku za ku rinka kallo haƙorin wato yana tsira, yana tsira. Wato kuma idan kuɗa yake yi yana yin zafi, wato za ku rinka buroshi ne da shi kullum da safe, za ku rinka yin buroshi da shi. Wato insha Allah zai zo ya daina wato wannan kuɗa. Idan kuma wari yake yi, wato shi ma za ku rinka yin buroshi ne da shi kullum da safe, zai zo ya daina yin wari. Sannan kuma idan kuɗa yake yin zafi, shi ma za ku rinka haɗawa ne da safe kuna yin buroshi da shi. Yan uwa musulmi, wannan magani ne na haƙori ingantacce, ku je ku jarraba shi, sannan ku yi ƙoƙari ku faɗa yan uwa su ma su ƙaru, mu taru mu tare a kan lada. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku, nake muku fatan alheri da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.